Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku. Gari ya waye, Allah ya ba mu sa'a. Sai yau zan yi magana akan wannan. Wannan shine breast booster. Zaki dama shi, ki sa mishi suga kaɗan, ki sa mishi madara iya wannan quantity din cokalin nan, ko cokali 3 ko cokali 4, da yanda kike son shi dai haka zaki dama shi. So abin da yasa ni coming up with this breast booster because na ga mata are so obsessed with big boobs, and big boobs is very good. So that's why I come up with this natural breast booster, ba chemical, ba preservative, ba komai, gudun breast cancer ko kuma cancer of the womb. So we should try to avoid abubuwa masu chemical and we should go for natural. So try this breast booster to make your boobs to grow bigger.